بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ‘yan uwa musulmi mahalarta wannan majalisi baƙi da ‘yan gida makota masu sauraro jama'a musulmi gaba ɗaya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Rabi'u Thani 16 ga Rabi'u Thani hijira shekara 1442 ya yi daidai da biyu ga watan Disamba miladiyar haihuwar annabi Isa da Maryam Isa alaihi salatu wassalam shekara 2020. ‘Yan uwa musulmi, kafin mu ci gaba da wannan darasi muna jajanta ma Najeriya ga baki ɗayanta ga irin fitintinu da rigingimu da hasarar rayuka da dukiya da zubar da jinainai da laifuffukanmu suka jarrabi Najeriya da fadawa a cikinsa. Muna roƙon subhanahu wa ta'ala ya karbi musulmin da suka mutu cikin wannan fitina wa'anda ba su ji ba ba su gani ba, Allah ya karbe su a matsayar shuhada. Na biyu, wa'anda suke da sauran rayuwa cikin tsoro da fitina, Allah ya kawo masu sauƙi kuma ya ba su kariya. Musamman wannan bala'i wanda jiya ya faru a garin Borno ga wasu manoma. Muna roƙon Allah ya musu gafara saboda an karbi rayuwarsu wurin neman abincin da za su ci. Cikin Sahih Buhari, Nabi sallallahu alaihi wasallam wani ya zo ya tambaye shi, me kake gani ga wanda ya tare ni ya ce in bashi dukiyata? Annabi ya ce kada ka bashi. Ce ma annabi, me kake gani idan ya yaƙe ni sai ya karbi dukiyata? Annabi ya ce kai ma ka yaƙe shi. To me kake gani ya Rasulallah idan muna yaƙar juna ni kashe shi? Annabi ya ce dan wuta ne. To idan ni kuma ya sa'a ya kashe ni, Annabi ya ce ka yi shahada. Saboda ka kariyar dukiya ga mai sanya amshe ta babu hasara ciki ko ɗaya. Don haka waɗannan manoma an kashe su ne wurin neman abincin da za su ci don su kare mutuncin rayuwarsu. Allah ya karɓe su matsayar shahada. Malamai, sauran jama'a da suke kiraye-kiraye da zargi kan cewa an sa mutanen Najeriya sun yi kunut, an sa su sun zaɓi shugaba Muhammadu Buhari, wannan magana da suke gaskiya ne. Amma a daidai lokacin da muka yi kira muka sa masallatai suka yi alkunut, wa'azoza na ƙasa da kwamiti da muka tura jihohi, mun yi wannan da kyakkyawan zato ga shugaba Muhammadu Buhari. Saboda a wancan lokaci muna kallon shi cewa general ne na soja, ya yi yakin Biafra, ya kuma taɓa rika
shugabancin ƙasar nan ya yi minista, yana da ƙwarewa ta taimaka ma ƙasar nan ga yaƙe-yaƙe da take fuskanta. Wannan shine dalilinmu na farko da ya sa lokacin da muka ga Najeriya tana fuskantar bama-bamai muka nemi kowa da kowa a taro wuri ɗaya a zaɓe shi. Dalilinmu na biyu, mun riga mun yi bincike da cewa ba a taɓa zargin shi da satar dukiyar ƙasa ba, kuma har yanzu da muke wannan magana ba a taɓa sanar da mu cewa an kama shi da satar dukiyar gwamnati ba. Duk masu magana mun saurare su suna zargin makarraban shi, duk da suna zargin shi da kasawa, amma ba su zarge shi da sata ba. Wannan shine dalilinmu na farko da muka yi sha'awar 'yan Najeriya su zaɓe shi. Dalili na uku, mun lura da cewa babu wata hanya ta ta'addanci da yake da ita, ko shaye-shaye ko tsafe-tsafe ko biɗan mata ko wani abu na alfasha. Muka lura cewa yana da kamun kai. Wayanga suna cikin dalilai da suka ƙarfafe mu muka ce a zaɓe shi. Amma mun amince kuma muna goyon bayan majalisa da ta kira shugaba Muhammadu Buhari ta zauna da shi bisa girmamawa da mutuntawa a matsayin shi na shugaban Najeriya wanda amana take a hannunsa. A zaunar da shi a yi mai tambayoyi, shi yi bayani 'yan Najeriya su ji me yasa har yanzu ake kashe rayuka kuma ake zubar da jinai. Kuma yadda 'yan uwa suka sani cewa ba ubangijinmu ba ne, ba bautan shi muke yi ba. Tausaya mai kurum da muke yi, da ake jin kamar mun ƙi fitowa mu yi magana. Da yawa 'yan Najeriya ba su san da cewa muna da kwamiti ƙarƙashin shugaba Abdullahi Balalau, shugaban Jibwis na ƙasa, da sakatare general Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, kuma trustee a Sauti Sunna Sheikh Yakubu Musa Hassan Kadina. Wayannan su ne wayanda muka yi mitin muka ayyana, ba magana waya bace, su je su same shi a teburi nai su yi magana da shi kuma su yi mai nasiha. Duk shekara suna saduwa da shi karanci sau 2 ko sau 3, kuma suna mai waya su gaya mishi halin da ƙasa take ciki, kuma suna yi mishi magana. Kada mutane su ɗauka cewa kamar shi kenan wani abu akwai ƙasa tsakanin wani da shi na agreement na yarjejeniya, don haka ba a gaya mai gaskiya. Wani abu da ya kamata jama'a kuma su lura shine shugaba Muhammadu Buhari mun tausaya mai saboda poison ɗin shi da aka yi 'yan shekaru a baya, wanda duka duniya an yi ittifaki cewa duk wanda aka yi ma wannan poison ba zai rayu ba. To ko da Allah ya rayar da shi, to zai rayu a cikin rauni matuƙar gaske. Kuma dalilin ya taso zai yaƙi corruption. Wannan shi yasa aka ji tsoro, aka ɗau matakai aka yi mai wannan mummunan abu, wanda ba ɓoyayyen abu ba ne, duk duniya ta san da haka. Amma duk da kasancewar muna yi mai uzuri, mun amince, inda ra'ayinmu ne, musamman dai ni mai magana, da cewa in akwai maslaha da Najeriya za ta zauna cikin zaman lahiya, a samu tsaro da kwanciyar hankali, to don Allah, don girman Allah, shugaba Muhammadu Buhari ya rubuta resignation letter, ya sauka daga shugabancin Najeriya, ya koma gidan shi ya huta, ya bar su nan su sa wanda yake iyawa,
sai dai muna roƙon duk wata hanya da za a yi gyaran shugabancin ƙasar nan kada a yi amfani da hanya irin ta Iraki ko irin ta Libya ko irin ta Sudan ko irin ta Afghanistan. Amma tabban don mutumin da ya shugabanci al'umma ya kai lokacin da baya iyawa, to haƙƙi ne gare shi resign, ya sauka, ya bari wayanda suke iyawa su ci gaba. Abinda ya sa ba mu yaƙar sojojin Najeriya saboda har yanzu ba mu tantance sirrin zaluncinsu ko gaskiyarsu a cikin yaƙe-yaƙe da suke yi. Wani lokaci ƙananan sojoji suna kiran mu daga Sambisa su gaya mana akwai yaudara. Wani lokaci ko muna haɗuwa da wasu sojoji su gaya mana cewa gwamnati tana ba da dukiya mai yawa domin wannan yaƙi, amma dai abin ya gagara. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala zaunar da ƙasarmu lafiya, wanda duk yake da hannu ga yaudara ko zalunci a cikin zubar da jinin na 'yan Najeriya, in basarake ne, in gwamna ne, in minista ko sanata ko shugaban ƙasa ko house of rep, ɗan majalisa na jiha ko na tarayya ko ciyaman ko ɗan kasuwa ko bafulatani ko bahaushe, nyamuri ko ibo da kowace irin ƙabila ko turawa, muna kai ƙarar sharrinsu ga Allah. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara, muna neman ka Ubangiji ka yahe zunuban da muka yi da suka ja wannan fitina, amma muna roƙonka ya Allah ka shigo cikin matsalar nan ta ƙasanmu, ka karbi hukuncin nan, ka bayyana sirrin da ke ciki, ka tozartar da dukkan wanda yake da hannu cikin wannan al'amari. Muna roƙonka ya Allah ka kunyata duk wanda ke da hannu cikin wannan bala'i, na ciki ko na waje, namiji ko mace. Muna kuma roƙon malamai da su tsara maganganunsu tare da gamawa da addu'o'i, saboda asalin wannan abin zunubai ne suka jawo haka, kuma Allah shine shaida. Tsafi shine mafi munin laifukan 'yan Najeriya, da tsafi da shirka da tozartar da Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda bayyane take masu irin wannan abu sun yi a Kano, an yi musu hukunci, kuma turawa da 'yan human rights sun zo sun ce ba daidai ba ne. Don haka muna tuba ga Allah shi yahe mana, shiryar da mu, ya ba mu zaman lafiya. Wallahu a'lam. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.